Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu mai albarka. Kamar yadda muke ƙara faɗi, idan yau ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A darasin da ya gabata mun yi kalmomi wanda muka yi su wato pronouns wanda suke wakiltan suna. Da yardan Allah yau za mu yi muraja'ar su sa'annan sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Mun yi kalmar what. Na ce one hand shape ne, sai wannan flat hand sai a ije shi at the front sai ya ratsa shi haka, that is what. Then sai kalmar where. Na ce mene, one hand shape ne sai a kaɗa shi haka, where, wato where. Idean yin where haka shine mene, ƙila wani abu ne wanda ya kasance an ije shi a wani wuri, da haka ana neman shi then where. Kalma na gaba ita ce kalmar why. Na ce flat hand ne, in zai dawo sai ya dawo ya zama mene, why, that is why. Then kalmar when, one hand shape ne sai hannun sai ya juya, that is when. Sai kuma kalmar know da knowledge. Know and knowledge. Kowa ya san cewa ƙwaƙwalwa tana kai ne, sannan nan ake storing dukkanin wani abubuwa da aka ɗauka. Don haka sai aka yi shi mene, as know. Knowledge duka mene a ƙwaƙwalwa ake sa shi, that is know and knowledge. Da yardan Allah a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Yau da yardan Allah za mu yi kalmar wato remember. Kalma ce mene, remember, wato dama na riga na haddace amma ya ɗan shige mun. Remember na tuna, that is remember. Then kalma ta gaba ita ce kalmar understand and comprehend. Understand. Wannan kalman tana da bambanci da kalman wake na tashi, that is wake. Shi wannan da partial expression yake tafiya, shi ko wannan understand. Then understand and comprehend. Then problem, that is wannan kalmomi abin nan hannun za a yi mishi haka, then problem sai a juya shi haka, that is problem. Yes, problem. Na ce kalmar hannayen ne sai a yi musu haka mene, then sai a juya su, then problem. Kalma ta gaba ita ce kalmar self and myself. Akan yi haka a myself. Self and myself. A nan za a yi shi mene, self and myself duka wani abu ne wanda ai gashi nan, that is self and what, myself.
Then sai kalman yourself, yourself ko kuma yourself, yourself, your and self gwari-gwari kenan ko kuma yourself, yourself ai ya gajarta abin, that is yourself. Then da yardar Allah a nan za mu tsaya a wannan kalmomin. Kafin mu ƙarƙare za mu ƙara nanata waɗannan kalmomi da muka yi a yau. Na ce mene kalmar da muka fara ita ce kalmar remember, remember. Then sai kalmar mene understand and comprehend, understand and comprehend. Then problem, na ce mene problem, that is kawai shine mene sai ka ɗauko that is problem, problem. Then kalmar mene self and myself, self and myself. Then yourself, yourself, yourself. Remember, understand, problem, then self and what myself, then yourself or yourself. Thank you very much for watching me. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.